ita lafiya wata ni'ima ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala yau bayansa, wadda ta fi kowace ni'ima tsada, ta fi kowace ni'ima kima in banda ni'imar musulunci da imani. Domin sai da lafiya za a yi ibadar, sai da lafiya za a nemi duniyar, hatta lahirar ma sai da lafiyar za a neme ta. Saboda haka abu ne mai matuƙar muhimmanci roƙawa al'umma lafiya, musamman jagorori. Jagoran da Allah ya bashi shugabancin al'umma, to fa kiwon maslaharsu yana kan wuyansa. Lirra'i tasluhu ra'iyatu. Idan makiyayi ya samu matsala, to kamar direba ne wanda yana kan mota, yana kan titi, ana tafi, ana sakin motar da an sake ta a guje, ya samu matsala. Saboda haka tabbatar lafiyar jagorori wata matsala ce wanda za ta iya taɓa kowa, hatta ba mutane ba, hatta dabbobi da suke rayu a cikin ƙasa suna da haƙƙi a cikin lafiyar magabatansu. Saboda haka wani nauyi ne wanda ke matuƙar muhimmanci. Kada mu ɗauka cewa yin addu'a ta neman lafiya da shi mai girma shugaban ƙasa haƙƙi ne kawai na malamai, a duk 'yan ƙasa baki ɗaya. Kowa ya ƙoƙarin ya yi addu'a ta Allah Ubangiji ya ba shi tabbatacciyar lafiya, kuma bakin addu'a wanda zai faɗa Allah ya amsa ba kowa ne ya san shi ba. Wataƙila ta inda ba a zato tana sai amsa wata zo. Saboda haka kowa ya yi ƙoƙari ya yi masa addu'a ta alkhairi da shi da dukkanin waɗanda Allah ya sanya amanar jagorancin al'umma a hannunsu, a kai musu wannan addu'a. Allah ya bayar da lafiya tabbatacciya, ya bayar da imani da adalci irin yadda al'umma za su rayu irin yadda ya kamata. Muhimmancin lafiya da fa'idarta da amfaninta da shugaba jagora za mu iya ganin sa farko a inda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sami sanda wannan bayhune da bibi ibn al-Asam ya yi masa sihiri, wanda ya shiga tsakaninsa da ɗaya daga cikin iyalansa.